daddare kafa duk ta dauke suka tasan gidan nan da suka gani da rana, suna zanto suna bin inuwa katanga. Da suka zo gidan suka zaga suna neman ta inda za su shiga, suka taba kowa suka je kankan. Sai suka ce mu zaga mu gani watakila za mu samu tsani. Suka kama hanya sai suka hango kan tsani a wani gida. Suka tafi Kyauta ya duka, dogon yaro ya hau bayan zai kama katangar ya hau ya dire, ya dauko tsanin ya dangana a katangar ya hau, ya dauko ya ba Kyauta. Suka dauka suka tafi da shi suka jingina a katangar Malam Usman, suka hau suka jawo shi daga ciki suka sauka. Suka duba gidan duka suka ga yadda yake, sa'an nan suka tunkari turakan mai gida, suka kasa kunne a kofar ɗakin suka je na mun shari. Kyauta ya ce wa dogon yaro ya tsaya a kofa, shi ya shiga domin in ya ji motsin wani ya sanar da shi, idan ko bai ji ba komai ya samu zai mika masa. Kyauta ya tura kofa a hankali ya shiga, ya tsaya shiru ya ji mai gida baya motsi. Ya shiga ya laɓe, sai ya ci karo da butar karfe ta faɗi kwaram. Mai gida ya farka ya ce kai wane ne? Kyauta ya maki. Sai mai gida ya hangi inuwarsa a kofa ya zaburo, sai Kyauta ya wuf ya rubce shi ya faɗa shi a ƙasa. Dogon yaro kuma ya farat ya shiga ya toshe bakinsa. Yana ta matsuniya sai Kyauta ya zare wuka ya daba masa kawan zuciyarta. Suka taushe shi har suka ji jikinsa ya saki. Sai suka ji tari daga waje, suka ji tsoro, suka yi waje. Sai suka ji wata mace ta ce, menene ake yi haka a gidan nan, lafiya? Kyauta ya amsa ya ce ai babu komai, ni ne na kewaya. Ta ce wai da kai maganan nan har ka tuna min da Abdullahi. Sai ta kyasta a shana ta gane ɗanta ne yi kuma ya gane uwarsa ce wanda ya rabu da ita shekaru da yawa. Sai ta ce Abdullahi ka komo? Shi kuma ya kasa magana. Suka tsaya suna duban juna. Dogon yaro yana make ya gaji da jira ya ce kai baka san muna cikin haɗari wani abin da muka yi, sai ka tsaya kana ta taɗi da mace. Amma shi bai kula ba. Sai dogon yaro ya fushi ya ce to tsaya abinka ni na tafi. Zainabu ta ce me ka cikin wannan gida da dare? Yace kin manta ciniki na ne? Tace ko kana sata ka shigo kai a gidan ubanka? Yace ubana? Yaushe kuka taso daga Galma kuka komo nan? Tace ai mun yi shekaru da yawa a wannan gari. Yace wallahi tallahi ban san ko da mafarki wannan gidan ubana bane. Sa'an nan jikin sa ya dauki rawa, sai ya takuta da tsoro. Tace me ya faru? Yace ai mun shiga wani daki can da mai sata, sai wani mutum ya tasan mana mun soke shi. Zainabu tace kun soki wani? Allahu akbar, yawa na kwana sun yi, maza mu je mu gani. Suka tafi suka shiga cikin daki. Zainabu ta kyasta shana sai ta ga mutum rubda cikin jini, gaban ta ya fadi. ta ce juya shi. Kyauta ya juya shi sai ga ubansa ne. Sai ta matso kusa ta girgiza shi, ta ga bai motsi ba, sai ta fashe da kuka. Ta tuna da maganar da Abubakar ya ce mata dan ta zai kashe ubansa. Da Kyauta ya ga abin da ya hankalinsa ya tashi, ya zama kamar mahaukaci, ya zare wuka zai kashe kansa. Sai Zainabu ta kama hannunsa ta ce tsaya kada kai barna, ana da jawabi da kai tukuna. Ta gaya masa dukkan abin da ke tsakaninsu da Abubakar, da yadda shi ne ya la'anta shi lalace a duniya har ya kai ga kisan ubansa. Ta ce ka gani dukkan abin nan da kai tun daga farko ba laifinka bane, haka Allah ya kaddara, amma yanzu sai mu saurari gaba mu ga irin sakayyar da Allah zai mana. Ta rufe baki kenan sai suka ji kururuwa bayan gida, farawo sai suka dubi juna. Ta ce kaji an kama abokin tafiyarka, maza ka fita kada su same ka anan. Sai ta kama hannunsa ta jawo shi ta zaga da shi lungu har suka zo kofa, ta buɗe masa ta tura shi waje. Ta koma ta rufe ɗakin ta. Zuwa can anjima sai aka ji kuwacin mutane suna zuwa har suka iso kofar gida. Suka kyankyasa sai wani yaro ya buɗe leka ya ga mutane. Yace me ya faru? Suka ce ƙwarawo ne muka kamo, mun ga ya hauro daga katangar gidan nan, muka bi shi muka kama. Ta muka tazo mai gidan maza. Sai yaro ya sheka a guje zuwa turakan mai gida, ya ga kofa a buɗe, ya tsaya a kofa yayi kira mai gida shiru. Ya ƙara ɗaga murya shiru dai. Sai ya kutsa kai cikin ɗaki, ya tuntube da mutum. Sai ya ihu ya ce ku zo ga wani ɓarawa. Ya rufe kofar gida a guje yana kururuwa. Sai mutane suka rugungunto cikin gida suka nufi turaka, aka rasa wanda zai shiga. Sai aka haska fitila aka hangi mutum yana miƙe shame cikin jini. Aka shiga aka ga mai gida ne. Da aka mace da salati suka ce lalle barawon nan shi wannan aiki. Sai suka rufe shi da duka, yana ta kuwa yana cewa ku bari jama'a, ba ni ne na kashe shi ba, abokin tafiyata ne. Suka ce ƙarya ne, ina yake? Ya ce ko yanzu ma yana cikin gida bai fita ba, gama da na fita na bashi cikin gida.
suka ce ƙarya kake yi, kaka mutun zai irin wannan aiki har ka fita shi ku ya tsaya baya, ka mai da mu mahaukata ko? Yace wallahi tallahi ku gaskiya ne, ku dai ku duba lalle yana nan bai fita ba. Sai aka watsa cikin gida, ba inda ba a duba ba, lungu aka ba ana lekawa ba ga kowa ba. Aka tambayi matan gida ko akwai wanda ta fita cikin su, duka suka ce ba wanda ta fita, sai lokacin da suka ji ihu. Jama'a suka ce ko da ma mun sani lalle ƙarya yake. Sai suka tafi da shi gidan sarki, sarki yasa aka kai shi kurkuku cikin daren. Haka komo aka yi suturan Malam Usman, kowa ya koma gidansa. Da gari ya waya aka fito da dogon yaro daga kurkuku, aka tambaye shi sunan wanda yace suna tare, yace ina tsammani sunansa Garba. Kai ba baka san sunansa ba? Ina tsammani sunansa kenan. Mutumin wannan gari ne? Ban san sunan garin su ba. Kai ina sunanka dogon yaro? Na wannan gari? Ibu. Makaryaci. Wannan gari ne cikin duniyar nan da suna Ibu? A koma da shi har Mabusahu. Yana na a kurkuku ana ta bincike. A kurkukun ku akwai wata rijiya mai zurfi da gaske, tana cike da ruwa. Sai ran ya fito da la'asar ya zo ɗiban ruwa, sai tsindin ya fada cikin rijiyar. Da aka zo aka tarar ya mutu. Aka fito da shi aka tafi aka shaida sarki dogon yaro ya mutu. Sarki ya ce shikenan gaskiya ta yi halinta.